الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه ومن اقتفى أثاره واهتدى وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الحمد لله muna gode wa Allah jalla jalaluhu wanda ya kaddara saduwar mu a wannan fili na zadul haji guzuri ko tsarabar alhaji inda muke tattaunawa game da wannan muhimmiyar ibada da kuma wannan rukuni na addinin musulunci wato aikin haji. Alhamdulillah shirinmu da ya gabata muna bayani akan yadda ake tawafi, musamman tawaful qudum, wato tawafin da ake yi farkon shiga makka. Ita ka'aba in an shige ta ba a farawa da nafila, ba kamar sauran masallatai ba. Sauran masallatai na duniya kaf kana shiga da nafila za ka fara tahiyatul masjid. idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan ɗayanku ya shiga masallaci kar ya zauna sai ya raka biyu, to banda ka'aba. Ita ka'aba gaisuwarta ko gaisuwar ubangijinta shine a fara dawafi korum kai tsaye. A lokacin dawafi ana so mutum ya shigaltu da wato anwa'u zikir wal du'a, mutum ya yawaita zikiri ya yawaita addu'a tare da karatun qur'ani. wani lokacin kai ta istighfari, astaghfirullah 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 alazim wa atubu ilayhi astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. kai tai dangin istighfari kala kala. wani lokacin kuma sai ka canza, sai kai ta zikiri, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la haula tana maganin cututtuka 100 mafi karanta tana kurinye bakin ciki da damuwa. Sannan kuma wata taska ce daga cikin taskokin gidan aljanna. Wato yan uwa, da ana nuna mana ladan zikiri da mutum ya sha mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallah walhamdulillah tamla'ul mizan. wannan kwaya ɗaya tak suna iya cika ma'aunin lada. Koko tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Subhanallah da mutum zai faɗa ladanta zai iya cika tsakanin sama da ƙasa. Allahu akbar. kuma ladan nan fa shi ake bukata ranar lahira. Wato abin da ya kamata mu gane, a duniya meye mutane suke hada-hada da hulɗa tsakaninsu na ba in baka kuɗi, ko kuɗi yau tsakanin ɗan adam da kuɗi. duk wata turka sai kana da kuɗi, in ji mawaƙin hausa ko. to kuɗi, yadda kaga kuɗi a duniya, tun daga hard currency da soft currency, wato da manya-manyan kuɗaɗe, iyayen kuɗaɗe da kuma 'ya'yansu. misali idan ka ɗauki pound sterling na mutanen ingila, wannan uwa ce wato ga dukkanin kuɗaɗen da ƙasar ingila ta rene su. idan ka ɗauki franc francais, wanda yake uwa ga dukkanin ƙasashen da faransa ta rene su, to haka in ka ɗauki diddai kuɗi, to ranar lahira maganar kuɗi ta ƙare. ba su ne suke aiki a wajen ba, an jingine su. ladan da ka je da shi can, ladan ka na nan duniya shine a madadin kuɗi. da wannan ladan Allah zai yadda wato ka sayi aljanna, kamar yadda Allah ya sayi ka tun daga nan, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. da wannan ladan za ka sayi aljanna da ganin damar Allah. da wannan ladan za ka warware
rigingimun da ke tsakaninka da mutane na haƙoƙinsu da baka biya ba a duniya, da wannan ladan za a biya. Da wannan ladan wato za a saka a skeli, a ma'auni, a gani idan ladanka ya kai, nauyinka ya kai, ka tafi aljanna. In bai kai ba kuma to haka kuma alhaki wanda ka zalunta, sai a ɗebi ladanka sai a biya shi. Idan ba ka da lada ko ladan ya ƙare, sai a ɗebo alhakinsa da zunubinsa sai a lafta maka. Yadda dai ka ga ana hada-hada da hulɗa da kuɗi a nan, in wani ka zalunta aka je kotu a ƙwaci haƙƙinsa a bashi, ko laifi ka yi ka taka wata doka a yi maka tara ka biya, mai ciwo ka samu kanka, ko ka yi wa kanka beli da kuɗi, to babu kuɗi a lahira sai dai a sayyi'atu wal hasanat. Saboda haka muke buƙatar yawaita zikiri, kuma zikiri ladansa ba shi da iyaka. Allah ne kaɗai ya sanya, don haka yawaita zikiri koyaushe qiyaman wa qu'udan wa alal jam, wannan yana daga cikin manya-manyan abin da masu hankali suke kula da shi a rayuwar duniya, to musamman aikin haji. Don haka in kayi wannan zikirin kayi ka gaji, sai ka canza, sai ka yi wancan, sai ka canza kai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka canza kai karatun qur'ani, sai kuma kai ta'addu'o'i, musamman in ka zo tsakanin ar-rukunul yamani da al-hajarul aswad. To haka dai za ka yi ta yi kana kai kawo har sai ka yi zagaye 7, sab'atu ashwa, zagaye 7. Wannan duk muna magana kan tawaful qudum, tawafin shigowa. Idan kai zagaye 7 din nan, ka fara da hajarul aswad, za ka kare akan hajarul aswad. Idan zan baka shawara ya alhaji, wato cikin 7 din nan sai ka riƙa ƙoƙari, kar ka tsaya ka ce a lokacin zagayen farko sai ka taɓa hajarul aswad. Idan ka zo ka ga dugu-dugu, ka ga ana ta artabu, ana ta ɗauki ba daɗi, to maza mazaye ka tafi. Kana tafiya zagaye na biyu, kana ƙara kusanta ɗaki, kana ƙara kusanta a hankali, sai ka zo wani lokacin sai Allah ya baka sa'a, sai ga babu wannan cikowar, babu wannan artabun da ɗauki ba daɗin, sai ka yi wuf, sai ka je. Ko sau ɗaya ka yi, yawa, ko sau ɗaya ka yi, abu ne mai ɗimbin lada. Ni ba na fatawar mutum ya je ya turmutsutsu ya shiga ya cutar da bayan Allah, ba kuma na fatawar mutum ya asarar wannan ɗimbin lada. Ko sau ɗaya ne yi ƙoƙari ka ga ka sumbaci hajarul aswad ko kuma ka shafe shi, illa iyaka an kai sau ɗaya alhamdulillah, aƙalla kai ma ka shiga cikin wanda zai maka shaida. To in ka gama dawafi 7 ɗin nan, sai ka zagayo. Dama a dawafinka na 6 sai ka rika fita can, ka rika yin nesa da Ka'aba, daga, domin in kai haka shine in ka zo fita abin zai maka sauki. Amma idan za ka fita kuma kana can ciki, to sai an yi tafiyar ruwa da kai in ka zo fita, ko ka cutar ko a cutar da kai. Amma in ka zo na 6 sai ka rika fita, kana fita, sanda za ka zo daidai hajarul aswad ka fita can, sai ka zagaya, sai ka yi raka'a 2. In ka samu dama bayan maqamu Ibrahim, wannan waje na ƙarau da aka yi gurbin sawayen annabi Ibrahim alaihi salam sanda yake ginin Ka'aba, to alhamdulillah, idan ko bayan maqamu Ibrahim akwai cinkoso, to duk sarari da farfajiyar Ka'aba ko ina za ka iya wannan nafila raka'a 2, wannan wato raka'atay tawaf. Idan ka zo wannan sallah raka'a 2, ka karanta Fatiha da Qul huwallahu, kuma kai ta zuba addu'a a cikin sujjada, ki ta zuba addu'a baiwar Allah. In an idar ma daga hannu ai ta roƙon Allah, ana gindin magani. To bayan mutum ya gama wannan raka'a guda 2,
kai tsaye sai ya tafi rijiyar zanzam. Ita ma tana nan daura da wato muqam Ibrahim ɗin ko kuma ƙofar Ka'aba. In mutum ya duba bayansa zai ga waɗansu tankuna da mutane dai suna nan ne daidai rijiyar. A da za ka iya shiga har inda rijiyar take a ƙarƙashin ƙasa, to amma yanzu yanayin aiki da faɗaɗa masallacin ya sa in ba su ma'aikatan ciki ba ko wanda aka so ya je ɗin ba ma za ka ga inda rijiyar take ba. To amma ga wato tankoki nan da randuna manya-manya inda za ka ga mutane suna shafa a jikinsu. To bayan wannan raka'o'in guda biyu kai tsaye sai ka je ka sha zanzam. Kuma ana so lokacin shan zanzam ɗin nan ka ƙudurce wata niyya ta bukata ta musamman. Duk da niyyar da ka sha zanzam a wannan yanayin Allah zai biya ma bukata. Ma'u zamzam lima shurib, kamar da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna. Saboda haka bayan mutum ya yi wannan kuma ya shashafa a jikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sha ya dinga kwarawa a jikinsa, yana sha yana kwarawa. Ruwan zanzam wani irin ruwa ne mai cike da albarka da kuma mu'jiza. Tun daga kan annabi Ismail alaihi wa ala nabiyyina salatu wassalam, yau ana maganar fiye da shekara 5,000 zuwa 10,000 shekaru da Allah ya bubbugo da ruwan zanzam. Kuma ruwan zanzam ruwa ne mai cike da albarka da waraka. Duk niyyar da ka sha ruwan zanzam da shi Allah zai biya maka. Waɗansu sun sha ruwan zanzam Allah ya ba su karatu, waɗansu sun sha ruwan zanzam Allah ya ba su lafiya, waɗansu sun sha ruwan zanzam Allah ya musu maganin kishirwar lahira. Haka dai ana so kyautata niyya. Don an sha zanzam, abu na gaba shine sai a zagayo a zo daidai Hajarul Aswad. Wannan layin na Hajarul Aswad ba sai ka koma can ba, saboda komawar akwai ruguntsumi kala-kala. Amma dai in ka zo saitin wannan koriyar fitilar sai ka sake juyowa ka fuskanci Hajarul Aswad, ka yi wato ka ɗaga hannu kai kabbara. To in kai haka ka gama ɗawafi na umara. Daga nan ko mutum sai ya juya bayansa wato gabas maso kudu kenan, sai ya nufi dutsen Safa. Mutum ya duba a tsanake tunda akwai gine-gine da durkoki da suke tsakani, zai hangi dutsen sai ya je can inda mutane suke fara tawafi, kamar da Allah subhanahu wata'ala ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Daga nan mutum zai fara, wanda insha Allah za mu je hutun rabin sa'a, mun dawo za mu dora. Wallahu ta'ala ala wa alam wa bihi tawfiq.